Ai shi. Allah ka daɗe taimakon shi shugaba jagora namu. Allah ka masa tsari mai aminci. Ka kiyaye shi da sharrin munafukai da mungiya da mahasada. Wani dukkan wani alheri da kake bayarwa a sha'anin rayuwa da duniya da lahira Allah ka danka wato ragamar kasar nan a hannunsa. Wani ba mu isa ba kai ka isa. Muna neman dacewa da taimakonka Allah ka taimaka mana. Ƙara masa lafiya da yawan rai da albarkar rayuwa.